Wai shin Forex yana da sauƙin koyo? Kuma a cikin kwana nawa zan iya Forex? A tambayar da sabbin shiga Forex suke yawan yi min, ko kuma ce wanda yake so ya shiga. A karfa kumanta, a wannan podcast muna magana ne akan me gaskiyar Forex. Wannan ba ta da ansa kai tsaye, amma abu ɗaya da na sani wanda na tabbatar da haka, Forex gaskiya ba shi da sauƙin koya. Dan duk wanda ya ce maka yana da sauƙi to ƙarya yake maka. Kuma a cikin kwana nawa za ka iya koyon Forex? Wasu za ka ji sun ce maka ai wata ɗaya, ko wata uku, ko wata huɗu, ko wata shida. Wannan maganar ƙarya ce. So da me akwai abin da ake kira individual differences. Kowane ɗan adam daban yake. Yatsu tsawonsa ba ɗaya bane. So don haka ɗan adam bambancin daban ne. Ba wai za a ce ka shiga makaranta a ce ai daga aji ɗaya shikenan ka gama wani makaranta, ko kuma daga ranar da ka je za a maka karatu ga baki ɗaya, ba zai yiwu ba. Saboda me akwai abubuwan a hankali za ka fahimce su. Ita ma haka Forex take, dan makaranta ce. Wannan muna maganar babban makaranta, university muke magana. Wani zai yi shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu yana koya. So magana da gaskiya ita ce, na farko Forex ba shi da sauƙin koya. Na biyu, ba za ka taɓa Forex a wata uku ko a wata ɗaya ko a wata shida. Magana da gaskiya kenan. Kuma haka wanda ya ce zai koyar da kai karatun, koyarwa kawai ka gane basic ɗin yadda ma Forex ɗin yake, wata ɗaya yayi kaɗan. So an a ce ma ya koyar da kai kusan abubuwan da ya sani a wata ɗaya, to gaskiya sai ya ɗauke ka shekaru da dama ka fahimci menene. Saboda me kana buƙatar experience. Babu yadda za a ce wai dan direban da yake tafiya gari shi koyi da kai mota ka ce ai to shikenan ai wane direban zuwa Lagos, Kaduna, Katsina, Kano, Jigawa, Bauchi shi ya koyi da ni mota, to nema daga koyarwar wannan da ya maka shikenan ai kai ma za ka iya bin wannan hanya. Kaga ai ba zai yiwu ba. Dole sai kai kanka bi wannan hanyoyin, sannan har me ka samu experience, hannunka ya kware yau da gobe kana bi har za ka san hanyoyin. So wannan ita ce kawai magana. Saboda mutane dama za su yi tunani ai da sanje kawai kuɗin su suke kallo, ba sa kallon mai tafiyar, ba sa kallon karatun. Idan ka samu wanda yana samun profit ko wani abu ya koyar da kai, ba shi wani zai saka zama to kana da profit. Dole sai kai da kanka ka jajirce, ka gwada, ka yi ɗaya, ka yi biyu, ka samu shiga filin daga an yi da kai. To maganar gaskiya shi ne ke sake jaddadawa, Forex ba shi da sauƙin koyo, kuma ba za ka iya Forex a cikin wata uku ba. Wannan shi ne kawai maganar gaskiya. Wannan yake ga muku ba wai nan na zo bane in sai da zan yi in sa ku so ku yi Forex. A'a, abin da nake magana a wannan podcast kawai gaskiyar nake faɗa. Dole na sha wahala. So kusan duk wanda zan tambaya ce ai ka daure menene. Kawai maganar gaskiya shine, na farko babu sauƙi, kuma mutum ba zai iya shi ba a cikin lokaci kaɗan. Shekara ɗaya wannan ba matsala. In ka samu wanda lallai shi ya shiga ya gwagwarmaya, zai iya rage maka wannan abu zuwa shekara ɗaya. Saboda me ko me baka duk wani kuskure da yi zai ce maka a'a kar kai kaza, saboda me na ji jiki. Kila ma ba su ɗaya ba su yi, kila har sau 10 ya tabbatar da abun nan ba zai yi ba, ya danna. Ka san Hausawa suna cewa wanda aka mara ya hankali ya fi wanda aka yafa da hankali. To wanda aka mara ya hankali shine malaminka, shine mentor ɗinka. Yau kuma kai aka yafa da hankali, sai ka ji amare ka za ka fahimci a shi wancan ba hankali bane. Kuma wannan podcast ba wai dan ya tsorata sabon wanda ke so fara trading Forex bane, ko kuma wanda ya fara bai daɗe a ciki ba. Ina faɗan gaskiyar abin da ke ciki ne, wanda idan ka zo ka tabbata dole sai ka ɗaura ɗan maran yaƙi, sai ka jajirce, sai ka yi karatu, sannan za ka samu abin da kake so a cikin kasuwar Forex. Mutane da dama sun zata na da sauƙi ko na abu da ke kawo su, to duk wanda ce maka yana sauƙi ƙarya yake yi. Bayan na faɗa ba, mutane da dama sun faɗa, wanda suka yi abin suka tabbatar haka ne, kuma ni ma da na shigo na ga lallai haka ne, babu sauƙi. In dai kana so ka samu sauƙin abun, ko ya rage maka wani wahalar shi ko wasu abubuwa, shine ka samu wanda ya daɗe a kasuwar Forex ɗin, shi ya fara trading. Shine kamar da ke ga muku, akwai kuskuren da ba zai bar kai wannan kuskuren ba, zai ce maka kai kaza zai rage maka. Amma wai duk da haka ba wai abun zai zo sauki ba, dole sai ka yi karatu. Dan malamin ka ya koyar da kai aji, ba shi wani zai sa daga nan shikenan ka ɗauka. Dole sai ka je ka yi muraja'a, ka nanata. So ina fata
kun ji daɗin wannan podcast, saboda anan na zo ƙarshe. Ku yi mana comment ko subscribe akan opinion ɗinku akan wasu hujjoji ko me kuke gani. Abu ne na faɗa a kai wanda ya san kawai da abin da kuke gani akan menene forex ɗin, gaskiya ne yana da wahala ko yana da sauki. So wani zai gaida sauki, wani kuma zai ga yana da wahala. Ma'asalam, bai salam, sai mun haɗu a kashi na 4.